Allah ka yafe mu. Idan Allah. Na ga ubangiji da kwace ki. Kai wa. Dan Allah ka hakuri. Dan Allah. Wayo Allah. Kai ba ganin iska ba. Na rinda da Allah. Na dina. Ya wani. Ya ake. Dan Allah. Ya me ba. Kuma shakuri. Ni za ka tambaya abin da ya faru. Kai ka kama. Ko ma dai kai hakuri. Ko kai ka da shi kai hakuri. Kai banda karambani me kai ka? Wace ku zo da ita? Ita ta ce mana ka kira ta. Ita ko ba ta sani ba lafiya ko ba lafiya ba shi yasa muka fito wa. Ko na nuna mata ni dan sanda ne. Aba. Kun san menene? A'a. Zan yi hankuri so uku. Kamar zan buge shi. Sai ku rika rike ni. Irin ta gane kai jarumi ne. Ta gane yar karfi. Yawa. Ba matsala sun gamu ne. Kai ba jarumi ne. Ka fi karfin sa. Kai ba jarumi ne. Dawo. Ka fi karfin sa. Ka riga ka fi karfin shi ba. Ka fi karfin shi. Ka fi karfin shi. Ka fi karfin shi. Salamu alaikum. Gayu ba mutunci. Ba mutunci. Wallahi ba. Salamu alaikum. Ne ba ne. Kaga sun fito yanzu yawa. Aban kudin wuta. Ko bil ko kudin wuta. Dan Allah ku ya gode. Dan girman Allah. Na wuta tabi. Bayan Allah na fa sawa biyan kudin wutan nan. Yau ne dai kawai. Muje. Bayan Allah. Dan girman Allah ku cire mu wuta. Kunga, ba Allah. Ba Allah, dan girman. Kaga, dan Allah, wallahi. Gabai, dan girman Allah ku ya ku. Ba Allah. Malam, dan girman Allah ka tsaya. Ka dakata dan Allah dan Allah. Au, tsaya. Ina zuwa. Dan ba ni minti daya. Uga dan da mu ji jawabi. Yawa, bari dan shiga cikin gida. Zan dan lalubo dai abinda ba za a rasa ba. Dan Allah dan Annabi ku jira minti. Kaka dade. Yawa. Uga dan ba shi minti biyu. Ai oga ana bada ko nawa suka zo da shi ko mu karba. Wallahi mu karba. Yanda Oga. Sako an biya. An biya. Kawai ka sako. Yawwa. Ina kudin.